wayannan series din da ake Izzar So, kwana 90, daɗin kowa, manyan mata, irin wayannan series din ba za su taɓa wuce ka ba ka so su wuce ka, amma baka damu ba in Qur'ani ya wuce ka, baka damu ba. In an yi Qur'ani hankalinka lokacin da kake sauraron wayannan za ka ba da hankalinka, ka ba da lokacinka. A lokacin da kake cikin tafiya kawai sai ka ga an yi ma alert, an yi alatin ɗinka cewa ai an saki fim ɗin nan ya dawo. Kawai za ka tsaya ka duba sai ka gane a shi ɗin ne kuwa, a wallahi bari mu ɗan gani. Ka ba da hankalinka da nutsuwarka a kai kana karantawa. Idan takarda ce aka kawo ma, gashi an kawo takarda daga ma'aikatarka, shugabanka ya turo ma, kawai ana zuwa ana baka za ka tsaya. Aka turo text, ashe leta ce aka turo, ai wasiƙa ce aka turo ma, ana gaya ma wani abu, ana informing ɗinka daga ma'aikatarka ko kamfaninka. Za ka tsaya, zai iya yiwa ka tsaye da mota ma, ka tsaya ka nutsu a bishiya a inuwa, ka tsaya ka karanta. In za ka iya karanta ka kai ƙarshe ka ga a daidai wani guri ba ka gane wannan statement ɗin ba, ka tsaya ka sake bi don ka nutsu sai ka gane maganar fa mutunci, amma ka ba ta irin wannan lokacin.